zuciya ta wani sauri take babu wani buri na dan kasuwa sama da ya siya ya kuma sayar ni gaskiya ba zan bari ta cikin harkan kasuwancin mu ta zabuna kaso ba ubangiji ya tabbatar mana da cewa namiji zuciya da ya tal yake da ita shin wai mata ma haka ne bibi na ka shiga ne ina ta kiran wayanka baka daga ba ana kusa da wayan ne to kana ji albi shirin ka goro amma dai da zaki taimaka ki dan rike wannan albishir din zuwa anjima ka dan yi magana saboda yanzu akwai abin da nake yi sa'ada za ta iya fito na fito da kowa a duniyar nan akai na kamar yadda ni ma nake ji zan iya fito na fito da kowa akan amina banda hajiya ta kwal da nake ganin ita ce garkuwa a gare ni baka min ƙarya kai kuma ka san bana son ƙarya ka gaya min gaskiya in kuma ka san ba gaskiya zaka gaya min ba to kai ban magana ka kai shiru turkatarkar fatauci mai sarkakiya na soyayyar jiya da yau ya mamaye wannan shiri na fataki na ce maka ka dinga gaya min gaskiya kuna soyayya da wata yarinya Fatima yar Ghana shi isa baka son Sa'ada ko alama dai kallo ya koma sama Allah ya jarrabe ni da san yarinya kuma nayi ta kokarin in cire santa a cikin zuciyata abin ya gagara za ku ci gaba da kallon shirin fatake a tashar gaskiya plus satellite bajar 7 at 26 east frequency 11010 symbol rate 27500 polarization vertical